bazazzage mai tsada kowani bazazzage mai tsada ne dan bazazzage mai tsada kowani bazazzage mai tsada ne ga dan bazazzage ina kana wanda abo Lalaci. Hello? Ana magana da inspector da Musulman. Inspector ina ɗana an kai masu kuɗin kuwa? Wallahi Alhaji an samu matsala. Matsala what? Wani irin matsala kuma inspector? Amma ka kwantar da hankalinka yanzu abin ya zo da sauki. Yanzu dai ku kuna ina ne kawai kuna ina? Yanzu muna asibitin SSH. Okay, SSH. Okay. Shiga ko? Yeah. To insha Allah ga nan. Okay to Alhaji, shikenan sai ka zo. Yawa. Bricks on the beat. Suna Alhaji. Yawa sannu. Ya karfin jikin. Sauki Alhaji. Inspector da ka kira ni ka ce akwai matsala shine sai na biya ta office na taho da DPO. To garin ya hakan ya faru. Wato Alhaji bayan na fito daga gidanka. Okay, kudin ne no? Kudin ne sun kai. Alhaji. To, Allah ya tsare. Okay. Allah ya kiyaye. Ko me kenan? To shi ke insha Allah. Akan hanyar na tafiya. Sai na hango wani yana ta waige-waige da leƙe, alamun babu gaskiya ta tare da shi. Yana hango ni sai ya ƙoƙarin guduwa. Dakata nan ko harbe ka. Bayan na isa gurin sai na gawa ce a shimfiɗe. Na yi tunanin shi ya aikata wannan barnan. Shi ne sai na yi arrestin nashi. Ka ce ba kai bane. Ka wani gani a gurin? Wallahi labai ba ni bane. Baya okay ba kai bane ko? Waye kai? Wallahi labai ba ni bane. Wallahi ba ni na kashe. Waye sheto? Wallahi ba ni na kashe shi ba. Okay ba. Bayan na yi arrestin nashi shi ne kawai sai da juya yana ce ƙara. To bayan na ɗauka ne fa. Kai ne wani? Kana magana da jan wuya. Jan wuya? Kana tantama ne? Yanzu haka matanka tana hannunmu. Ban gane abin da kake so ka fi gaya mini ba. Za ka gane abin da muke nufi idan ka zo gurinmu. Wannan gawan da ka gani kaɗan ne daga cikin aikina. Matanka tana hannunmu, kuma kai ma ina gayyatanka. Idan baka zo ba nan da wasu 'yan lokuta, za ka zo ka tsinci gawan matarka inda ka ga wannan gawar. Ba na son ɓata lokaci, zan turo maka adireshi na kai tsaye. Jin hakan sai ya sa hankali na ya tashi saboda ina son matana fiye da yadda nake son kaina. Wannan dalilin yasa na hanzarta na ruga office. Na ji akwai ɗaki da muke da shi na sirri. Na ji na adana wannan kuɗin a ciki. Bayan na ajiye kuɗi sai na nufi inda suka ce mini suka umarci ni in je. Bricks on the beat. Bayan na je ne fa kawai sai ga wani.
Inspector Suleiman, ka ji ni a waya yau kuma ga ga ka. Jagas, cire mai wannan bakar rigan. Cire rigan mana. Kun ta sa in nan bagaken kayan kuna wani alfahari. Mun mutum ya zo hannunmu ba mutunci ba imani. Jagas, sai mai idan su Allah. Jagas, yuga. Na sauran yaran. Suna ƙasa yaran. Je ka taho man da su. Jagas, ina so ku yi ta dukan shi. An gama uga. Dakata. Kafin na ina mata na. Oke, kai ka fi son matanka kenan da kanka. Bayan na je ne fa, kawai sai na gane cewa barazana suke mu, ba su dau mata na ba. Kawai suka kama duka na. Har na suma suka daure ni. Suka dauke ni suka kai ni san inda suke aje mutane. Ni zan koma sama wajen oga, ku kula da shi, don kun san in nayi wasa, ni na san oga dole ya min wasa, saboda haka ba na so mutane, ba na so ku yi min wasa. An gama oga. Bayan ya tafi ya bar su suna gadin mu, sai ɗaya daga cikinsu matsuwa ta kama shi sai ya tafi. Da kula da su, zan je in zaga yanzu nan zan dawo. Farkawa na ke da wuya, kawai sai na ganna a kusa da ɗanka. Sai ne ƙoƙarin kwance kaina. Sai na kokarin kwance shi. Muka kama hanya muka gudu ba tare da su sun sani ba. Muka kama hanya muna ta gudu.
cikin daji ba tare da sanin inda muka nufa ba, saboda daji ne ba ni da daji ba gida gaba ba gida baya. Gudu muke yi ba mu tsaya ba, mun yi matuƙar gajiya amma ba mu sare ba. Tashi muke! Bayan mun kubuta daga hannunsu mun fito cikin wannan daji kawai sai na kira mata. Shi ne fa ta kawo mu asibiti. Yanzu ina shi yaron yake? Yaronka yana can ɗayan ɗaki kuma an ba mu kulawa sosai. Ina ne ɗakin yake? Salamu alaikum masu kallon mu. Sunana Muhammad Rabiu aka Investing aka Moshud, mashiryi kuma mai bada umarni a cikin shirin Yau da Gobe. Domin samun sababbin shirye-shiryen mu za ku iya bibiyan mu ta shafin mu na YouTube. Domin ba mu shawarwari ko kuma ƙarin bayani